Cristiano Ronaldo ya sake barin wani sabon tarihi a duniya yayin da ya zama ɗan wasa na biyu a duniya da ya iya zura ƙwallaye har guda 100. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sashen rahotanni da bayanai wanda muke kawo muku labaran gida Najeriya, Afirka, duniya baki daya. Idan kai sabo ne dan uwa a wannan gida, kar ka manta ka danna mana subscribe, sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu akai-akai. Kuma ka sani dan uwa, a kyauta ake yin sa. Kanun labaran kamar haka: fitaccen dan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Portugal wato Cristiano Ronaldo ya sake barin wani gagarumin tarihi a duniya. Ronaldo dai ya samu nasarar zura ƙwallaye har guda 100 a wasan ƙasashen duniya da ya bugawa ƙasarsa, inda hakan ya sanya ya zama ɗan wasa na biyu a duniya da ya bar wannan tarihi, banda Ali da yi ɗan ƙasar Iran da ya zura ƙwallaye har guda 109. Cristiano Ronaldo ya zama ɗan wasa na biyu a tarihin duniya da ya zura ƙwallaye guda 100 a wasan ƙasashe na duniya, bayan wasan da ya buga wa ƙasar shi ta Portugal a ranar Talata lokacin da suka kara da ƙasar Sweden. Ɗan wasan mai shekaru 35 ne na kulab ɗin Juventus, ya zama ɗan yankin Turai na farko da ya zura ƙwallaye har guda 100 bayan Ali da yi ɗan asalin ƙasar Iran da ya zura ƙwallaye 109, sai da ya yi fitowa har 165 kafin ya samu wannan nasara. Ronaldo dai ya samu nasarar zura wa Portugal ƙwallo ta ƙarshe a shekarar 2019. A cikin ƙwallaye guda 100 da Ronaldo ya samu, nasarar zurawa guda 17 ne kawai ya zura a wasan sada zumunta. A duk wannan zama da ya yi a Portugal, ya samu nasarar zura ƙwallaye 7 a wasan da suka yi. Sannan ɗan ƙwallon ya zura ƙwallaye 6 a wasansu da ƙasar Sweden, 5 kuma a wasansu da Andorra, Armenia, da dai sauran ƙwallayen da jarumin ya samu. To dan uwa, kar ka manta ka danna mana subscribe, sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma kar ka manta a kyauta ake yin sabon